kamar yadda kuke gani ruwa ne wannan ABS stable water ba. To da Allah ina so zan shigo muku da shi kasuwa a cikin sanyin nan kafin zafin nan kuma in yi boosting ya tashi. To da Allah ina so zan shigo tallata muku shi tun kafin ya shigo kasuwa ya kamata ku ɗebe shi ko kuma in na kawo muku shi za ku gan shi tun kafin ya shigo kasuwa ku ɗebe muku ABS stable water. ABS stable water. Idan na shigo kasuwa kan mai ruwa jawabi sai na taka kan kowa. ABS stable water zan yi dama da jama'a da ruwa fa amma yes ku nemi ABS stable water. Ina kuwa fatan alkhairi jama'ar Kano baki daya da Nasarawa local government har ma da Badawa unguwa ta kenan mahaifata. Ina kuwa fatan alkhairi da yan kumbutsu kumbutsu shine branch din sai Jaba. Idan na je Jaba wayyo Allah kaso Jaba ta mutu wallahi na musu daga zan kwace wa Abdulrashid a wannan Naziru na ji arudullah tattaka Naziru zan kwace mai kuskomi da ni da Malam Ali za mu shiga kasuwa.